To assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da farko ina mai mika ta'aziyyata ga iyayen wannan yarinya Hanifa. Allah ya ƙara muku hakuri da kuma juriya na rashin ita wannan yarinya hazika. Ita kuma Allah ya sa ta huta, Allah ya kai haske kabarinta. Gaskiya wannan mutum ya cika ɗan marar imani lamba ɗaya, marar tausayi, wanda sam kwata-kwata babu tauhidi a cikin zuciyarsa. Yarinya 'yar shekara 5 ita ce wacce za a ɗauka a bewa magani, ita ce wacce za a ɗauka a bewa maganin bera. 'Yar mitsitsiyar yarinya da bata ji ba bata gani ba. Allah ya tsine maka albarka. Malami guda wanda ta ɗauke ka a matsayin uba. Daman duk yadda aka yi daga gani wannan ba shine karansa na farko ba, kuma duk yadda aka yi haka ma ya ɓaɓɓoye wa'yansu ne da yawa, don ba lalle shi kaɗai ne mai sa hannu a ciki ba, zai wahala. Domin idan dai da har wannan shine karo na farko da zai kashe mutum ko kuma ya kashe mutum, to zai matuƙar wahala a ce ya iya ɗaukar guba ibe wannan 'yar mitsitsiyar yarinya 'yar shekara 5 yana kallanta tana ci tana mutuwa, ya je sannan ya tona rami ya birne ta a ciki. Zai matuƙar wahala a ce wannan shine karansa na farko. To Allah ya duka tona muku asiri kenan da kai da masu dukkan irin halayyarku. Kuma yanzu ya rage muku gwamnatin jihar Kano a ɗau mataki a kansa, a hukunta shi. Kuma muddin ya kasance ba a hukunta shi ba, to lallai tsuguna ba ta ƙare ba, ƙwarai ma kuwa. Saboda haka lallai a hukunta shi. Wannan ba ma kamata ya yi a kashe shi ba, domin idan kawai aka yanke mar hukuncin kisa aka kashe shi ordinary ma, wallahi wannan bai biya ba. Kamata ta yi wallahi a rika saransa gunduwa a dadda tsahi datsi a zubar shi ko kuma a kone shi. Allah ya haramta hukunci da wuta, ba don haka ba ma da kone shi za a yi bayan an daddatsa shi. Saura kuma su ta fitowa su zo su hana, ko kuma wa'insu daga baya su fito su yi bake-bake a hana shi. Suna nan matsiyata sun fara waye a kai. To lalle dai wannan mutumi a kashe shi kuma a hukunta shi, kamar yadda ya kashe wannan yarinya da bata ji ba bata gani ba. Allah sarki Hanifa, yarinya mai kwazo, son kowa, yar karamar yarinya da ita ce shekara 5, yarinyar da bata san komai ba a rayuwarta. Allah ya kai haske kabarinki. Ku kuma iyaye Allah ya ƙara muku haƙuri da kuma juriya na rashinta. Allah ya ba ku wata wacce ta fita. Allah ya sa hakan shine mafi alkhairi a cikin rayuwarku. Ina miƙo ta'aziyyata a gare ku.